Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a labarun sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin rinƙa samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Sunana Lismat Zaberu. Nake farin cikin gabatar muku da labarun na sashen Hausa. To da farko ga muhimman kanunsu. Hukumar da ke kula da kafar yada labarai ta kasar Niger CSC ta yi taron horon 'yan jarida a Maradi. Ganin sallah babba na tafe, wasu al'umma na ci gaba da tarkar dabbobin yankawa a layya. An maido wasu 'yan kasar Niger da suka je yawon bara a kasar Ghana. Mu ne ke da sarushen aikin kuɗi mai girma a cikin Niger. Kamfanin Al'iza Transfer ne suka ɗauki nauyin kawo muku labarin sashen Hausa na wannan makon. To madalla, ga labarun ɗaya bayan ɗaya. Hukumar da ke kula da kafafen yada labarai ta ƙasar Niger da wata furoje ta Amurka sun yi taron zaman wuni guda ga 'yan jarida na Maradi. Manufar wannan taron shine sanar da 'yan jarida hanyoyin da za su bi domin samun labarai a ma'aikatu. Mansur Sani na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton. Hukumar sadarwa ta ƙasar Niger CSC tare da haɗin gwiwar wata ƙungiya ESIED Proje Shiga sun shirya wani zaman taron wuni guda ga 'yan jarida kusan 27 a ɗakin shawara na otal Guest House da ke nan Maradi domin tattauna wata ayar doka game da aikin jarida da masu aiki da 'yan jaridar. Shugaban hukumar CSC na ƙasar Niger ya yi ƙarin bayani. Kamar wata labari bisa wata kwangila, labari bisa wani abu da ke amfanin ɗan ƙasa, ya tun da dai shi iko ko gwamnati zaman ɗan ƙasa take bala cikin wannan yanayi na demokrasi. Yanzu kuma don gagara abin kawai sada labari kenan wani Facebook rezo su kenan gaba ɗaya, Facebook wani WhatsApp wani Twitter da komi sai abin ya rikice. Ku 'yan jarida ku ne ke buɗan labari, to menene ya kamata ku tambaya? Wannan doka wani takardu ne ta baku incin ku tambaya, kuma kaka ake tambaya, kuma kaka za a aiki da shi. A ƙarshen taron kowa ya gane menene nuhin wannan doka shi. A zaman taro an canza yawu tsakanin 'yan jarida da masu bada horon domin fuskantar alƙiblar da za ta ba al'ummar ƙasa damar amfanuwa da labaran gaskiya a cikin lokaci. Ko yaya wasu 'yan jarida suka ji da wannan taro? Gaskiya yawanci 'yan jarida ma sai ka gani ana aikin ne kai tsaye, wani bai san ma takamaiman miye ma jaridar ba balle aikin da yake. Gaskiya mun ji daɗi sosai, kuma wanga horon ya sa na gane mahimmancin jarida da kuma unwanin da karta shi da ɗan jarida ke da. Abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya ne dama, musamman ma mu samu labari wurin hukuma kan a baka shi sai an yi taɓata ma lokaci. Shine aka tunatar masa da cewa doka ce ta ba da wannan izinin, kuma ga yadda dokar ta ce, ga yadda dokar ta faɗa, kuma a kan kamar in aka yi katari ka je neman wannan labarin ba a baka ba, ga hanyoyin da za ka bi wanda dole mutum ya bi doka ya baka wannan labarin. Mun haɗu cikin duniya ta kowa ɗan jarida ne, alhali kuma wanda ya sa abin da ake ce ma ɗan jarida yanzu ma an ba da fasara wane ne cikakken ɗan jarida. To fasara da aka bada ta cikakken dan jarida, kai da kanka da kaji ta sai ka ga dan jarida in dai shi kanshi ya rike matsayin shi na dan jarida, to zai yi shekaru da dama yana ma aiki ba a ga yayi wani kuskure ba ko bai fada cikin wata barazana. Muna fata inda aka ci gaba da haka, to insha Allah yan jarida na jamhuriyar Niger za su zama abun koyi a cikin Afirka. Shirya irin waɗannan tarukan na zaman bada horo ne zai sa a samu bakin zaren warware matsalolin da 'yan jarida ke cin karo da su a wurin neman labarai kafin yaɗa su. Ƙarshen rahoton kenan. Mansur Sani, Almansur TV. Ganin cewa saura lokaci kaɗan al'ummar musulmi su gabatar da sallar layya da ake yanka busashe a matsayin ibada, wasu al'ummar jihar Maradi na ci gaba da turkar busashen da za su yanka su sai da wasu. Maimuna Ibrahim ta haɗa mana rahoto akan wannan lamari. A irin wannan lokaci da muke tunkarar babbar sallah, wasu daga cikin al'ummar musulmi a jihar Maradi na ƙara ba kiyo muhimmanci domin turka dabbobin da za su yanka a layya don kaucewa tsadar da dabbobin ke yi a gab da sallah a kowace shekara.
domin sanin halin da masu kiwon busashe suke tafiyar da kiwo a cikin gidajensu a irin warhaka. Ga ra'ayoyin da suka bayyana wa Almansur TV. Dan ni yanzu haka a kiwo ban taba sayar ragon suna ba in za ni suna. Sai dai in kamo in yanka in yi suna, haka layya in ta zo sai dai in kama in yi ma tsohi na ciki. To gaskiya matsalolin da muke fuskanta bisa kan abincin dabbobi ne. Shine kawai da ke tsada. Kowa tana da tsada kwarai haka dissa. Da yawa makiyaya ne amma wurin yin ne ba su da, dole su haƙura su kasa yi. Wani kuma yana da wurin da za yi in halin sayan dabban ne bai da. Kamar rayuwar daidai kun san yadda take yanzu, hannu baka hannu ƙwarya ne yanzu. Sai da mai ta roƙon Allah ya kama mana. Muna kiwo don mu yanka, sauran mu sai da mu wanda ba su kiwo. Ragon da ka yanka ba ɗaya bane da wanda wani ya so ba, ya yi nasayi gaskiya, nisa ba kusa ba. Abincinsu ne matsalolin, babban matsala gaskiya. Tunda buhun kowa yana jika 8, disa jika 12, ga disa awara ita ma ba ta sayawa tsada. Nan ne kawai matsalar kiwo, amma in ba nan ba kiwo ba inda yake da matsala. Ai kamar iyali ne, in ba ka da aikin yi ka wahala. Duk wanda ka gani yana kiwo, lalle in ba da gona da kwa aikin da yake ma'aikaci ne, don saboda dole sai ka ba su ka dalma abu yana ta ƙara ba ka ba shi abin da za a ci ba. Ai bai yi ba, hakkin ya yi yawa. Ni bakin gwalgwado ko da guda 10 na kiyaya, to ina iya in bar wasu na kiwo ne, in yanka 3 nike yanka da ni da iyalaina. Kingi inda kwai 1 2 in sai da masu kudin ciyawa, kudin dusa. Ni shekara ta 50 ma ina kiwo, tun ina karamina nike kiwo. Ɗaya daga cikin masu saye suna sai da busashen ya nuna cewa masu kiwon busashe a gidaje su ci gaba da yi domin suna amfanuwa, tare da bayyana hasashen shi game da yadda farashin busashen zai kasancewa a bana. To mu sai da a tamu mu saida, kuma muna son mutane su ci gaba da kiwo don mu ɗora samu muna saida. Saboda Allah ba mu da ma ko noma ba mu rani da damuna ga sana'a ita ce ta mu, ba matsalar da muke fuskanta. Matsalar mu rishin saye ko rishin saida shine matsalar mu. Hasashen mu yadda mun ka fuskanta bana sai sun hi kuɗi gabara. To wannan al'amara ne ba a gane, tunda haraka ce tun daga abinci, in kin ka lura tun ga abinci har zuwa yanzu wannan karni komi kuɗi yake, daga abinci har bisa kan dabbobi. Lokacin da mun ka sani in dabba na tsada da abinci arha yake na mutane da na dabbobi, yanzu kuma duka ne da dabba da abincin mutane da na dabbobin duk kuɗi suke. Tare da fatan Allah ya ba kowa kullihin musulmi abin yankawa iyali layya a wannan babbar sallah. Ƙarshen rahoton kenan. Maimuna Ibrahim, Almansur TV. Gwamnatin ƙasar Niger ta maido da wasu 'ya'yanta da suka je yawon bara a ƙasar Ghana. Mata da ƙananan yara da tsofaffi ne suka fi yawa. Gwamnatin dai na ci gaba da sa ido akan duk ɗan ƙasar da yake zuwa wata ƙasa don zubar mata da mutunci da sunan yawon bara. Gazali Abdu Tasawa na DW ya haɗa mana rahoto akan haka. Da misalin karfe 3 na yammacin ranar Laraba 8 ga watan Yunin 2022 ne dai jirgin saman ɗauke da ayarin farko na babaratan ƙasar Nijar sama da 550 waɗanda gwamnatin ta Nijar ta kwaso daga ƙasar Ghana zuwa gida ya sauka a babban filin jirgin sama na Jori Hamani da ke a birnin Yamai. Wannan kuwa a ci gaba da aikin da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta soma na maido da illahirin 'yan Nijar da ke zuwa yawon bara ƙasashen ƙetare musamman ƙasashe makwabta zuwa gida. Akasarin mabaratan dai mata ne da ƙananan yara da kuma tsafi, kuma wasu sun bayyana dalilan da suka sanya su tafiya yawon barar na ƙasa da ƙasa da kuma bukatunsu bayan da gwamnatin ta maido da su gida. Alhamdulillah mun koma gida, mun baro garin mutane, mun koma garin mu. Kai da wadawa kuka je Ghana? Ni da yaro ga hinan. Ɗanka ne? Ji kanana. Mu yanzu abin da muka jira a kai mu gida. A kai mu gida lahiya kuma mun bar zakwa Ghana. Yanzu abin da muka bukata taimako da abinci. Kuma rashin abinci ya sa muka tafi za ta kai mu. Yanzu kuma abin da za a taimaka mu da abinci da sana'a da za mu da yara, tunda ko kaza ban da abin da zan bai yara, ban da abin da zan yi sana'a in ba su abinci ko musu tuwashin jikinsu. Ni gaskiya da amma kawai miji ne da ban lahiya. Gaskiya tunda ban taɓa ba tahiyar wannan.
ko a yanzu iya tsaka ciwon babu ce ta sa na kaɗo na taho amma ni dan mamma ko a mahalki. Kin samu da kika je? Yo wata na ɗaya da zuwa ina fa. To sai yaya yanzu? Kawai he gida a rungumi kaddara. Babu sana'a babu wani aikin yi. A inda in an ba mu jari mu je mu kama sana'a. Wasu daga cikin mabaratan dai magidanta ne kuma masu sauran karfi a jiki. Da dama daga cikinsu sun koka da abin da suka kira wulakanci da suka gani a yawon barar a ƙasar ta Ghana. Akan haka ne ma wasu su suka sha alwashin dagewa zaman gida da kuma kama aikin noma gadan-gadan. Dan mutum ya dan matsa ma da abun gakin bugun shi ma suke. An riga an je ne bayan da za a yi ba ka samu kuɗin komowa ba. Dole shi ta sanya kawai muke ta zama a can. Yanzu da aka mai dauka gida mi kace shirin yi? Yanzu noma nake so in yi. Dama ko ina da niyyar in yi Allah ne bisa bane na samu damar zawa. Wata babbar tawagar manyan jami'an gwamnatin kasar ta Nijar a ƙarƙashin jagorancin ministan kula da ayyukan jin kai na ƙasa ne dai ta tarbi mabaratan a filin jirgin sama na birnin Yamai. Bayan yi musu barka da zuwa, ministan ya yi musu gargaɗi da kashedi. Ka bincika ka gani inda suka tafi akwai talakawa wanda sun yi su ma talauci. Talauci zuciya ne, ya kamata su gane wannan. Su tsaya su ci garin rogo da kunu su yi noman rani. Su hidda abinci Nijar ta ci da wata ƙasa ma ba Nijar kaɗai ba tunda muna da halin da za mu iya yin shi. Bin ma san aiki a ƙasar Nijar. Ka ji babban matsalar mu bin ma san aiki. Sai mu yi wata tara muna dara a rana bin ma aiki. Namiji ya tura matar shi da ɗiya da har na makwabta su je su nemo mishi abinci. Ai Allah ma ya tambaye mu tunda kiwo ya bamu. Duka da wanda suka ba da ɗiyansu haya da wanda suka zo da ɗiyansu duka an yi bincike. In an yi bincike kowa daidai laifin shi doka za ta buge shi. Duk wanda zai ɗauki yaro zuwa har shekara 18 ba wa'innan ƙananan ba 'yan shekara 5 3 4 5 har shekara 18 wanda zai ɗauke shi don ya sa shi ya yi bara da ya ba shi abinci dokar ƙasa za ta buge shi. Zai yi watanni a kaso kai za a iya ma tambaye shi ya ba da kuɗi don ya sabke hakkin ƙasa a kan shi. Bayan da suka ci abinci da ruwan sha, gwamnatin kasar ta Nijar ta tanado motocin basa waɗanda za su yi jigilar mabaratan kai tsaye daga filin jirgin sama na birnin Yamai zuwa garuruwansa na asali akasarinsu daga jihohin Maraɗi da Damagaram. Ko a watannin Fabrairu da Maris na farkon wannan shekara ta 2022, gwamnatin Nijar ta kwaso 'yan Nijar sama da 500,000 waɗanda suka je ƙasar Senegal yawon bara zuwa gida. Aika kuɗi da kuzari da sauri. Hadanganci mu cikin kwanciyar hankali. Kamfanin Al'izza Transfer ne suka ɗauki nauyin gabatar muku da labarin sashen Hausa na wannan mako. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin rinka samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A madadin sauran abokanan aiki na Almasur TV da suka taimaka shirin yayi nasara. Ni da na gabatar, Lismot Zaberu, nake cewa mu kasance lafiya. Almasur TV hantsi leƙa gidan kowa. Al'izza, transfer d'argent, ko ina Nijar, a cikin ƙasa, har da ƙasashen waje.